Kawai ɗin dai ku zaɓi Atikun dai domin shi ya dace dai a Najeriya dai. Yara ku fito dai, manya ku fito dai, tsoffi ku fito dai, manya ku fito dai. Ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar ɗin dai a Najeriya mu dai. Arewa da kudin dai ku fito ku zaɓi mai gaskiyar dai Alhaji Atiku Abubakar ɗin dai. Assalamu alaikum, ni ne naku ne har kullum Aliyu Adam Yusuf. Nickname ɗina shine ɗan sunna. A yau zan tattauna magana ta ne a tasha ta mai suna Trauma TV. Atiku ko in ce Alhaji Atiku Abubakar mazaɓu suna sai kai. Allahu gwani dafa kai kai rina sannan kai zuma. Allahu gwani shi yayi kabewa sannan ya rama. Allahu gwani dafa duk wanda ka nuna an gama. Kamar Alhaji Atiku Abubakar dubu jiran guda. Arewa da 'yan kudu ku fito mu zaɓi Atiku. Dan naji ana ta raɗe-raɗen a yanzu shine maliya. Duk ku fito ƙuri'in mu bashi domin ya cancanta a bashi. Alhaji Atiku Abubakar bana dai sai mun ɗaga tuta tunda naji ana ta raɗe-raɗen a yanzu kai ne dai maliya. Ana ta faɗi a gari kai ne za ka yi nasara. A nan zan dakata tattaunawa ta akan mai girma shugaban ƙasar mu na gobe Alhaji Atiku Abubakar dubu jiran guda wanda ake ta faɗi a gari shi zai nasara. Dan mana sai mun ɗaga tuta da yaddar mai saman da ƙasa mai kudin da arewa. To ni naku ne har kullum Aliyu Adam Yusuf. Nickname ina shine ɗan sunna. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu kamar haka a tashar mu mai suna Trauma TV. Ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun sauke sababbin shirye-shiryen mu za su sauka a sama akan wayar. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyin mu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe. Ka sake koma ka danna nan